aka sami wanda zai aure lefe ko kuma iyaye suka karbi lefin kaka da ji wato hukunci na daurin gidan yaro na wani lokaci da kuma biyar tara ko kuma daurin gidan yari ko kuma alkali ma ya iya hada mutum daga gidi barista ita wannan doka mai ta kusa ne to akwai ta tsohuwar doka wanda a wannan gari namu na Kano akwai ta tun lokacin mulkin sojoji mai suna marriage practices prohibition edict doka ce wanda a ciki aka haramta abubuwa da yawa da ake da tsare-tsare na aure a ciki har da irin su kayan lefe din nan da kayan na gani ina so da wasu tsare-tsare da wanda ake yin su kafin aure to wannan doka ta haramta wannan tsare-tsare kuma har ta tana hukunci ma akan duk wanda ya yi su kuma dokar nan har yanzu nan jihar Kano duk da cewa lokacin mulkin soja aka yi ta amma tana aiki har yanzu domin idan an yi doka a lokacin mulkin soja ba shi yake nufin ba za ta yi aiki ba sun mun tambaya akan wannan to ko da an yi doka a mulkin soja wannan baya sa ta zama ba doka ba saboda tashi da 315 tsarin mulkin Najeriya ya faɗi cewa duk da an dawo jamhuriya ta hudu demokradiyya kenan to amma duk dokar da aka yi ta a lokacin mulkin soja wadda ba ta saba wa tsarin mulkin Najeriya ba to za a kaddara cewa doka ce wadda take aiki kuma za ta wada aiki yanzu kenan barista a takaice ita wannan doka ta yi hannun riga da lefe da ake yi kenan a wannan zamani kwarai kuwa ko lokacin baya da wani hakimi na dan bacci yake so ya shigo da wata doka a lambar local government da take kokarin haramta lefe din da tsawalawa ai na ga fada cewa to ai wannan doka ba a bukatar ma a yi ta domin a jihar Kano da ma akwai doka kuma tana nan tana aiki wanda ta ce wajibi ne wanda ta haramta yin wannan tsare-tsare na aure abin da yake faruwa ba aiki da dokar ne kawai kuma amma wato ƴan sanda suna damar su kama duk wanda aka samu yanzu ya zo zai aure ya je irin lefan nan da ake yi mai yawa da wanda ya karba da wanda ya yi duk sun yi laifi kuma a iya kama su a gurbin da su a gaban kotu. To yanzu kamar ita wannan doka wani irin hukunci ta tanada idan har aka sami wanda zai aure ya laifi ko kuma iyaye suka karɓi laifin. To da yake yanzu ka kira ni bana zuwa library ina amma ta tanaji wato hukunci na daurin gidan yaro na wani lokaci da kuma biyan tara ko kuma daurin gidan yari ko kuma alkali ma ya iya hada mutum daga gidi ita a karkashin dokar za a kama iyayen amarya ne da suka karbi lefin ko kuwa shi ango da yayi lefi to shi lefi idan aka ce abu kaza lefi ne wato idan akwai haɗin kai tsakanin mai yin laifin da wanda yake yin laifin ko kuma akwai bada goyon baya to da wanda ya yi laifi wato da kuma wanda ya bada goyon baya duka za a iya kama su to kaga tun da shi yin laifi da sauran tsare-tsare na marriage practices an riga an hana ta a wannan doka to da wanda ya yi laifin kenan da kuma wanda aka kawo wa laifin da wanda aka haɗa kai da shi gurin a yi laifi a je a kai duka su yi laifi kuma dukansu za a iya kama su da laifuka guda biyu na farko haɗin kai shi ne conspiracy na biyu kuma ainihin dokar da aka karya wadda ta hana marriage practices wanda a ciki akwai laifi da sauran kayayyaki da ake kaiwa da tsare-tsaren aure irin su ga sun da yawa ba su na faɗa ba ban ma san su ba amma na kalli akwai kuɗin na gani ina so akwai kuɗin wani abubuwa dai kala-kala duk wannan abubuwan dukansu wannan abubuwan ba daidai ba ne saba wannan doka ne kuma a iya hukunta duk wanda aka same shi ya yi wannan laifi. Idan mutum ya yi wannan laifi a baya kuma a yanzu ya je yana son ya bi kadin wannan abin da ya yi laifin da ya yi a gaban kotu kamar me zai faru idan ya kai kara? Ita kotu ba a kai mata illegal idan ka kai laifi to ka yi ba daidai ba a kan saboda haka idan ka je kotu kuma kana so a dawo maka da kuɗin laifi wanda ka kai to kamar ka kai kanka kenan a ka yi laifi kenan ka kawo kanka kamata ya yi duk wanda ya je ma a kama shi domin laifi ne kai aikata kuma ka zo kake so a domin kafin ka za a kuma laifin ka ai sai ka faɗa cewa ka bada shi ko faɗan ka bada laifi a gaban alƙali doka ta ta yi duk wanda ya ayyana ya yi laifi a gaban doka to dokar na ta ɗauki cognizant a kama shi a dake ko kuma a saka ƴan sanda su bincike shi wato reshe zai iya juyawa da mujiya kenan a duk wanda ya je kotu neman haƙƙinsa na laifi da ya yi rashin zai juya da mujiya domin idan ya je ya ce na yi laifi ina neman a bi min haƙƙina
to daga iya ikirarin da yayin cewa nayi laifi ya kamata ya sa a kama shi kuma a maida wa ƴan sanda su rubuto tuhuma su dawo da shi gaban kotu da abin da bakin mutum ya ayyana sannan wanda ya riga yayi wannan laifi a baya na bada laifi ko mun tsawon lokaci a iya kama shi yanzu domin shi laifi baya tsufa ko da mutum yayi laifi nan ga wakafin wato da dadewa kafin yanzu ko mun shekaru in dai ba a kai lokacin da bai wannan doka ba ma'ana daga san da aka wannan doka zuwa yanzu duk wanda ya san ya taba yin laifi to a iya kama shi a gaban da shi a gaban kotu a mai hukuncin abin da yayi sannan duk wanda ya karba shi ma a iya kama shi a hukunta shi da wannan wai kamar yanzu a kiyasce za a shekaru nawa da ita yin wannan doka a jihar Kano kuma kadai takaita koko arewacin Najeriya gaba daya sai aka yi shi a wuraren 1980s late 1980s kamar shekara kusan 30 da wani abu za ka irga kenan yanzu late 1980s aka yi wannan doka kamar wuraren 1970 I think ita wannan doka take aka yi ta a jihar Kano kuma tana cikin kullum dokokin jihar Kano idan an duba za a gani kuma kamar yadda na faɗa har yanzu ba a yi doka wanda ta yi repealing din wannan dokar ba wanda za ta ainihin goge wannan doka To barista Abba Hikima kamar ita dokar mai ta tanada kan kayan daki gado da katifa da kayan kitchen da iyayen amarya ke kaiwa gidan miji To ita dokar daga sunanta ma an kai sunan da zaka fahimci me ake nufi sunanta Marriage Practices Prohibition Act or the Prohibition Edict ma'ana doka wanda take hana tsarabe-tsarabe da ake yi na aure ta jihar Kano To a fahimta ta tun da ita dokar bata fito fi ta faɗi laifi kayan daki bata faɗi wannan ba amma ta wa abin kudin goro to duk tsarabar da ake yin ta yayin aure ko kuma kafin aure a fahimta ta shine wanda wannan abin ya shafa domin kuma wani abu da ya zama sharadi ne sai an yi sannan za a yi aure to duk abin da ya zama cewa sai an yi shi za a sharadi ne sai an yi shi za a yi aure to zaka dauka cewa ya shiga cikin marriage practices ma'ana abubuwan da ake yin su na aure. To amma barista a ganin ka ita wannan doka ta yi daidai da zamanin yau duk da cewa ƴan majalisar dokoki na jihar Kano ba su soke ita wannan doka ba har yanzu. To ita doka an yi ta ai ba a cewa ta yi daidai zamani ko ba daidai zamani ba. In dai abu doka ne musamman kuma doka ta laifi. Akwai dokoki ne mun da yawa a Najeriya wanda an kasance su zaka kaman ne kamar da su zama ma doka bane ba abu misali to amma in dai ha abu doka ne yana kuma cikin littafi da kullun doka kuma ya zama ba a soke wannan abu ba to ba abin da zai hana shi ko da aiki kuma idan baka dace ba an duba yanzu ɗan majalisun mu sun duba sun ga cewa wannan doka ba ta dace da abin da ya kamata ya zama doka ba ko kuma hukuncin ya yi tsauri ko wani abu to sa iya canja ta ko kuma su shafe ta da littafin doka gaba ɗaya kuma ni ba a fahimta ta maganar gaskiya wannan dokan da kula za ka samu cewa doka ce wanda ba ta yi nasara ba da ake nufi ba inda ba a yin laifi yanzu a ƙasar Hausa ai.